Soja boy ya ce a industry ɗinmu na arewa babu wanda ya kai Adamu Zango talauci. Kafirau no. Kafirau no. Ba haka bane ba. Sannan Soja boy ya ƙara da cewa ai Adamu Zango abin da yasa ya samu kansa haka saboda bai daga yara bane ba. Ai Alinuhu shi a lokacin ya dauko su Umar M Sharif ya dawo Kaduna. To Soja boy ra'ayin mu da ya haɗu guri ɗaya. Sannan irin exposure, you know, I love his exposure. Sannan Soja boy ba wai baya faɗan gaskiya ba, amma a wannan magana da yace dai Adamu Zango da kowa talauci, gaskiya akwai dubunnan masu jin yunwa a industry ta Kannywood. Saboda haka ku tafawa Adam A Zango, ku tafawa kuma Soja boy, ku tafawa Kano State Material Jeffrey Charlemagne. Shi kanshi Alinuhu ma wallahi waɗanda ya daga wallahi yanzu ba su iya taimakon shi ba, saboda ɗaukaka ta arewa tana da limits. Har yanzu a wani limit muke. Ɗaukakan arewa in ka kai ba a taba ma wanda ya fi Adamu Zangon suna ba har yanzu. To in dai ka kai matsayin kaman Adamu Zango 2 years back, Adamu Zango 3 years back, ban san ko kuna gane me nake nufi ba. To ɗaukaka ka za ta tsaya. Ɗaukaka ka za ta tsaya cak, ko kai baya ko kai gaba. Allah ke kaman Adamu Zango shine ka tafi international. International kuma babu ko mutum daya a kasar Hausa ko wanda yake Hausa ko da yare daya biyu yace wai ya je international. Soja boy yayi film da turawa yayi waye, amma still he's struggling to be in a national position. To maganar da nake so in kai ku shine daukakar mu ta arewa tana da limits. Limit ne da daukakar. Inda kai wannan matsayin, to yanzu kamar ni yanzu a misali na kai wannan matsayin da babu wani bahaushe bai sanni ba, babu bahaushen da bai sanni ba duk duniyar nan, kun gane? Sai dai in baka da Android ko baka da waya dole ya ka sanni. So na kai wannan karshen a streaming a kuma position dina, alhamdulillah. To ko ban yi baya ko yi gaba ne, wanda za ku a harkar ɗaukaka ya janyo wani jikinsa, kuma wanda ya janyo din ma shi ma ya samu ɗaukaka a ƙarƙashin sa. To kusan cewa ba ƙaramar ɗaukaka ce da shi ba, ba ƙarama ba ce ba. Ni ko kun sha gani in dauko wannan in dauko wannan, kai ni ma duk wacce na aura ma a tarihi na ko dole he ta zama famous, dole he an santa. In dai na aure ki ko from zero in dauko ki yanzu ba wanda ya taba ganin ki ma a duniya, in zo in fara bidiyo da ke 1 2 3 wallahi da yan film da yan meye da yan kowa sai ya san ki, kuma kowa sai ya san ki irin sani sosai ba wai irin sani na hayya ba. Matsalar da muke fama da ita a industry yanzu, Oji Abba is struggling to make a tour in London, US. Soja boy shi ma bai taba yin tour a London ko US ba, bai taba yi ba. Ba wanda ya taba yi. Duk wanda yake son mu san ya kai international ko kuma yana so ya zama international, to mu fara ganin wani mutum ɗaya a cikin mu ya fara zuwa wannan shows da irin su Burna Boy suke shut down gabaki daya, maga kayi ko so ɗaya ko so biyu. Abin da yake faruwa Oji Abba ma kun ga yana so yayi, to amma matsalar da ake samu industry din da suke Lagos, wanda Yarabawa ne suke a London, kun gane, wanda su suke hosting duk wani artist daga Africa, kuma masu mugun kuɗi ne, billionaires ne guys din, kun gane, masu mugun kuɗi ne. So har yanzu in suka kana yaran Hausa akwai kabilancin su ba zai taba bari su dauki wani bahaushe su ma sa shi a gurin ba. So wannan matsalar muna fama da ita. Yawwa dukan mu nan so muke mu kai international din, amma har yanzu muna nan. Ni dai na kai karshe, kuma duniya ma ta san na kai karshe a kasar Hausa, to amma ta zan tsallake. To is either ko in yi sama ko kuma in dawo kasa. To Adamu Zango yanzu a wannan category din nashi miki. So shine abin da yake faruwa. Allah ya ba mu sa'a, arewa to the world. Shi yasa nake ga muku ku tsaya mi serious, mi supporting junanmu.